kar kai jima'i har sai ka fara yin abubuwa 5 din nan. Idan baka yin su kuma akwai babbar damuwa, domin hakan na nufin da tabbas baka samun jin daɗin jima'i yadda ya kamata. Kuma rashin yin nasu zai iya har da jawo masu saurin kawowa, rashin karfin gaba, raguwar sha'awa da kuma rashin samun isasshen gamsuwa da jin daɗin kawowa ta jima'i. Sabida haka yana da matukar kyau yin su ga lafiyar jima'in ka, jin daɗin jima'in ka da jin daɗin abokiyar jima'in taka da samun gamsuwarta. Wanda na 5 shine yin fitsari awa 1 ko minti 30 na kafin fara yin jima'in ka. Hakan na da matukar muhimmanci domin yana taimakawa wajen rage freja da samar da sukuni da sarari a mafitsararka, wanda hakan zai sa yayin jima'i mafitsararka ba ta takura ko gajiya da wajen handling ɗin fitsari da maniyyi ba, ka sosai wajen rage saurin kawowarka da ƙara ma dogon zango. Kar kuma ka ce dole sai kana jin fitsari zaka ce zaka yi, ko da baka jin wani fitsari in dai ya rage saura minti 30 ko awa 1 da kai jima'i, to yana da matukar kyau kai din, ko da ko zai ɗauke ka 'yan sakanni a tsuguna kafin fara fitar fitsarin. Na 4, ƙara gudun gudanar jinin jikinka awa 1 na kafin fara jima'inka. Hakan zai taimaka sosai wajen sa azzakarinka saurin miƙewa da kuma ƙara masa ƙarfi da ƙaimi yayin jima'i, wanda hakan zai iya taimakawa har ya ƙara ma dogon zango na ba za ka yi saurin kawowa da wuri. Hanyar da za ka iya ƙara gudun gudanar jini a jikin naka ɗin kuma suna da yawa. Da farko dai akwai ƙananan stretching da yawa irin waɗannan masu matuƙar sauƙi da za ka iya yi da kwance ko a zaune, da suke aiki kamar hauka wajen ƙara yawan gudanar jini a jikinka zuwa azzakari. Za mu kawo bidiyo nan gaba da zai bayani su da yadda ake yin su. Sannan akwai ƙananan exercise kamar tafiya, tsalle, gudu da fa ka iya ƙara yawan gudanar jini. Sannan har wayo zaka iya ƙara yawan gudanar jini kafin fara jima'i ta hanyar shan shayin citta, green tea ko wasu abubuwan makamantan haka. Yawanci ma dai magungunan ƙarfin maza da na jima'i suna ƙara yawan gudanar jini su ma, amma fa ka kiyaye shan illar su. Na 3, yin wanka a mintuna 60 na kafin fara jima'inka. Bayan alfanun hakan ga tsaftarka da kuma tabbatar da samuwar sukunin abokiyar saduwarka na karta ji hamami ko wari a jikinka na tashi, hakan na taimakawa wajen ƙara buɗe ƙofofin gashin jiki da daidaita temperature jiki da kuma sawa ka ji fresh a jikinka sosai yayin jima'i, wanda hakan zai ƙara ma jin daɗin jima'i sosai da kuma samun ƙaruwar sakewar abokiyar jima'in taka, musamman ma idan ka haɗa da fes turare na jiki na wuta ko na ɗaki. Idan ka yakan ma ina ga har da godiya da gudunmawa za ta haɗa ma sosai wajen jima'in, kamar yadda za mu yi godiya da jinjina idan ka taimaka kai mana like ɗin bidiyon nan. Har mun fara godiya da jinjinar matan yanzu don mun san za ka yi. Na 2, ka sami yin wani abu da zai tabbatar da shigar sanyin jima'i a azzakarinka da sauran sassan jikinka. Sanyin jima'i a ranka kaɗai ba zai wadatar ba wajen sawa ka ji daɗin jima'i da kuma sa ka samun gamsuwar jima'in yadda ya kamata. Dalili ko shine idan jikinka bai shiga yanayin sanyin jima'i gaba ɗaya ba, to ba zai iya baka gudunmawar da kake bukata ba yayin jima'in. Yadda kuma zaka iya sa jikinka da azzakarinka shiga cikin yanayin abu ne mai sauki, domin zaka iya ta hanyar yin dogo ko gajeren tunanin wani abin sha'awa kamar surar mace ko jima'i na baya da ka taɓa yi, ko ta hanyar yin hirar da sha'awa da masoyiyarka, yin romance ɗinta ko kuma kallon skin na romance daga fina-finai. Amma dai kallon skins ɗin romance haramun ne, sabida haka mu kiyaye. Na 1, tabbatar da laushi ko santsin fatar jikinka bayan yin wanka da kafin fara jima'i, ta hanyar shafe jikinka da mai ko organic oil na jiki don tabbatar da fatarka ba ta kusa ko gogar abokiyar jima'in taka ta hanyar da ba za ta yi mata daɗi ba. Kar ka ɗauki wannan da wasa, domin maza da yawa suna ga ba buƙatar hakan, ko suna tunanin rashin laushi ko santsin fatarsu ba zai damu abokiyar jima'in tasu ba, wanda hakan babban kuskure ne, domin mata da yawa suna ƙorafi da takaici akan hakan. Kuma za ta iya kasancewa kai ma masoyiyarka tana yi baka sani ba, amma dai ba fata muke ba, muna so ne dai kawai ka kiyaye dan gaba. Sannan yana da matukar kyau ka hada da daidaita yanayin zafi ko sanyi na ɗakin zuwa daidai da yanayin lokacin, ta hanyar kunna fanka ko kashewa, buɗe tagogi ko rufewa da sauransu, wanda kan zai sa komai tafi daidai cikin jin daɗi. Abubuwa 5 ɗin kenan. Kalli wannan bidiyon yanzu idan kana son tsanin tsakanin dogayen maza da gajeru ya fi girman azzakari, saurin kawowa, iya fin jima'i da kuma wanda ya fi iya soyayya da wanda mata suka fi so. Ka kalla yanzu, bidiyon zai baka nishaɗi da fa'ida sosai, wala kai dogo ne ko gajere, ko kuma ka kalli wa'annan su kuma za su baka alfanu sosai na ban mamaki.